Assalamu alaikum warahmatullahi in da fatan kuna lafiya alheri ya kai muku barka da sallah duk da cewa muna bikin sallah da labaru da cikin gaugawa na ƙasar Niger da ƙasashen mu kuma na IS. Farko da barkanku da sallah kuma Allah ya sa dukanku ko mu ce dukanmu mun yi sallah lafiya cikin ƙoshin lafiya cikin kwanciyar hankali kuma ga masu yanka ko kuma wanda suke haji Allah ya amshi ibadunku insha Allah kuma Allah ya nuna mana sallah ta baɗin baɗaɗa masu zuwa shekaru da yawa cikin lafiya da arziki da kwanciyar hankali da ƙarin ƙarfin uwantaka kuma kullum kusa da ƴan uwanmu da abokan arzikinmu. Barka da sallah mun gani kamar yadda aka saba bikin sallah ko Niger ko Burkina Faso ko Mali ko Nigeria ko ina ne ko ƙasashe duka gaba ɗaya na makwabta da abokanan hulɗa duka ko ina muke yi muku gaba ɗaya barka da sallah. Allah ya ƙara ƙarfafa haɗin kan musulmi kuma Allah ya ba musulmi sa'a a duka inda suke musamman ma wannan ta'addanci da ake kawo mana da ya dame mu a cikin ƙasashenmu na Sahel da sauran ma ƙasashen musulmi duka gaba ɗaya Allah ya ba mu nasara. Kafin shirye-shiryen sallah sai muka gani jiya ambasadorori guda 5 suka je suka aje takardun aikin su a fadan shugaban ƙasar Niger. Ambasadorori daga ƙasar Morocco, daga ƙasar Guinea, daga ƙasar Spain, daga ƙasar Turkiya kuma daga ƙasar Bangladesh suka kawo suka aje takardunsu wannan cikin ƙarfafa alaƙan diplomasiya da Niger. Alhamdulillah zamu ce ƙara buɗe Niger take don ta buɗe hannunta ya zamanto cewa abokanin hulɗarmu ko na diplomasiyan ko na tsaron ko na kasuwanci ko na karatun ko ma na menene muna da partenaire da abokanin hulɗa daban-daban kuma wannan shine yake ƙara kawo ci gaba. Muke fatan kullum mu ci gaba da ganin alheri a cikin wannan mu'amaloli da jakadu masu zuwa ko kuma jakadu mu da muke aikawa. Da zancen tsaro kuma da Mali ranar 22 ga wannan wata yanzu kusan kwana 5 kenan ko sojawan Mali tare da sojawan IS da abokanan hulɗar sojawan IS suka kai hare-hare a Kidal har suka tashi da gida wanda suke kiran shi Maison de la Jeune kuma da Gouvernorakin Kidal ofishin kenan Gouverneur ofishin gwamnan Kidal wanda 'yan ta'adda suka ce suna zama a ciki sun amshe duka wuraren nan sojawan Mali suka tashi da su. Abun mamakin yau kusan kwana 5 kenan amma baka ji ba wa'annan gidajen propaganda na Turawa da Faransa sun kasa magana a bisa wannan abun. Baku lura ba na cewa duka abin da ake a Kidal suna yaɗa shi kuma yaɗawa ma cikin hauka amma wannan harin da sojawan Mali suka kai a Kidal ba su yi maganar shi ba har suka je suka yi magana na cewa wai sojawan Mali da na Rasha suna aiki da bumabumai wanda a ka'idance na tafiyan duniya an hana su da sauransu. Shine tambayan da ake ta yi sojawan Mali da IS da na Rasha sun yi nasarar tashi da wasu manyan 'yan ta'adda na ƙungiyar su Azawad King da sauransu Jinim King a na menene har yanzu sun yi shiru. Daga baya dai cikin 'yan kwanakin mun ƙara samun tabbaci alamu suna nuna na cewa sojawan Mali da sojawan IS suna nasara a samo Kidal da kuma ma duka wasu garuruwa wanda 'yan ta'adda suka je suka addaba a Mali da sauran ƙasashen. Haka su ma Burkina Faso kafin sallah cikin hidabi da suke yi na malumansu wani shahararren malami da ake kiran shi Muhammad Ishaq Kindo ana kiran shi Dr. Kindo shahararre ne a Burkina Faso a Wagadugu ya hito yayi wani bayani sai suka gani kai tsaye na cewa hukuma ta kama shi har masoyan shi suka hito suna ta zanga-zanga wai dole ne a sake shi an kama babban malami da wane ne amma hukumar Burkina Faso bata ja da baya ba sai ta bi duka wasu wanda suke hitowa suna zancen a kama shi su ma suka fara kama shi har sai muka gani bayani ya hito daga ƙungiyar su sun hito da wani bayani suna cewa haka ne sojawa sun kama Dr. Kindo dan ya je yayi wasu maganganu kuma suke kiran da kowa ya kwantar da hankalin shi. Amma yau ranar sallah akwai masallaci shahararren da ya kamata a ce shi Dr. Kingo ya ba da sallan idi a cikin shi sai dai wani daban liman ne yayi. Maganganu da suka hito na labarin shine na cewa shi wannan Dr. King a wata huɗuba da yayi ya hito wai yake cewa bai kamata hukumar Burkina Faso ba a wannan lokacin da za a shiga sallah wai su rika binciken mutane masu zuwa ko kuma masu shiga da ita a cikin garuruwa ko kuma a cikin gari wai ai lokacin sallah ne ake bai kamata a rika binciken mutane da kayansu ba. To ta yi wasu suka gani a sababin nan ne aka kama shi tunda kaman yana cewa kenan ka a bincika mutane tunda in ba a bincike kuma a halin da ake na ta'addancin nan wasu 'yan ta'adda suna iya hucewa
ta yi a sababin shi ne aka kama shi don a tambaye shi. Har yanzu dai maganar da ake yana hannun soji. Darasin da Burkina Faso ta bada shine na cewa in hukuma ta ɗauki decision kowane ne aka kama ba su ja da baya. Na biyu kuma na cewa kowane ne a Burkina in ya taka doka ko ya hito ya wata magana wanda bata gyara ƙasa kama shi suke. Burkina Faso bata san fifitawa ba, babu wani ɗan ƙasa wanda ya yi wani ɗan ƙasa. Duk girmanka duk muƙaminka in ka yi wani abu wanda bai kamata ba Burkina Faso sun san yadda suka yi maganinka. Kuma wannan shine adalci, kuma wannan shine gyaran ƙasa, kuma wannan shine gaskiyar tafiyan ƙasa. Muke fatan mu ma musamman ma a Niger mu gani cewa ana tabbata da adalci, ba mutane su rika mujirmanci da cutan ƙasa ba, a rika ɗaga musu kafa. Barawon tantabara da kilo 2 na sukari a rika kama shi ana tozarta shi. Allah ya kawo mana zaman lafiya da tsaro da adalci a cikin duka ƙasashenmu, kuma Allah ya ƙara ba sojawanmu nasara a cikin duka hilin daga. Allah ya kama mana insha Allah. Allah ya sa mu dace.